Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci tare da ni Ahmad Rabiu Muhammad. A yau ma dai kamar kullum muna ɗauke da tarihin yaƙin ƙasar Mali. Yaƙin ƙasar Mali wanda shekara da shekaru yaƙi ci yaƙi cinyewa ya fara ne a watan Janairu na shekarar 2012. Ga wakilinmu na Jigon Hausa, Ishaq ɗauke da cikakken binciken. Yaƙin ƙasar Mali wanda shekara da shekaru yaƙi ci yaƙi cinyewa ya fara ne a watan Janairu na shekarar 2012. Yaƙin wanda ƙungiyoyin 'yan aware masu bore ga gwamnati kuma masu neman ɓallewa daga ƙasar ta Mali da ke arewacin ƙasar suka fara shi. Ya laƙume rayukan mutane da dama, asarar dukiyoyi da kuma lalata muhimman wurare na gwamnatin ƙasar. Waɗannan ƙungiya masu bore sun haɗa da Azawad da ƙungiyar da ke rajin samarwa yankin 'yanci wato MNLA wadda ke faɗa da gwamnatin ƙasar ta Mali don ganin cewa ƙabilar Tuareg ta zama mai cikakken iko da yankin da jan ragamar mulkin yankin. Wannan ƙungiya ta haɗe ne da Azawad a watan Afrilu na shekarar 2012. A halin yanzu dai ƙasar ta Mali ta kwashe shekara 10 kenan cikin yaƙi. 'Yan tawayen Tuareg sun fara fatattakar sojojin gwamnatin Mali daga arewacin ƙasar a watan Janairu na shekarar 2012, wanda bayan hakan ya janyo hamɓarar da mulkin shugaban ƙasar da sojoji suka yi wato shugaba Amadu Tumani Ture. 'Yan tawayen sun kame arewacin ƙasar ta Mali ne gaba ɗaya, inda ya kasance a ƙarƙashin ikonsu a watan Afrilu na shekarar 2012 tare da taimakon ƙungiyar Ansar Din, kuma suka bayyana yankin a matsayin ƙasar Azawad mai cin gashin kanta. Bayan haka ashe dai tsugunau ba ta ƙare ba a lokacin da ƙungiyar Ansar Din mai rajin kafa ƙasar musulunci da ƙungiyar Majma suka ƙwace yankin na arewacin Mali daga hannun MNLA tare da ɗabbaka shari'ar musulunci a yankin. Wannan lamari shi ya sanya ƙasar Faransa da waɗansu ƙasashen Afirka suka shigo cikin yaƙin kuma suka taimaka wa sojojin ƙasar Mali, wanda hakan ya sanya suka ƙwato wasu daga cikin yankunan ƙasar daga hannun Ansar Din a ranar 18 ga watan Yuni na shekarar 2013. ‘Yan tawayen Tuareg da gwamnatin ƙasar Mali sun sanya hannu don a zauna lafiya, amma hakan bai tasiri ba. Jim kaɗan bayan sojojin Mali sun buɗe masu zanga-zanga wuta. Kana daga baya aka yi yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin 'yan tawayen da gwamnatin a ranar 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2015. Shugabannin ƙasar ta Mali sun yi fatali da batun 'yancin da 'yan tawayen ke nema, wanda har yanzu hakan ke haifar da faɗace-faɗace nan da can a duk faɗin ƙasar ta Mali. Ƙarshen rahoton kenan daga bakin wakilin Jigon Hausa, Ishaq. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu.